fa rana ba ta ƙarya sai dai uwa iya ta ji kunya. Yau Juma'a 28 ga watan Afrilu yau za a buga babban match din da ba a taɓa bugawa ba a nahiyar Hausa akan manhajar TikTok, wanda magoya bayan jam'iyyu guda biyu, wato jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya da jam'iyyar ANPP mai alamar kayan marmari ma'ana kwankwasiya, za su buga babbar gasar da ba a taɓa irinta ba a nahiyar Hausa tsakanin 'yar amana wadda take goyon bayan jam'iyyar ANPP da kuma Alhajin Suwas wanda ke goyon bayan jam'iyyar APC. Za a fara buga wannan gasar ne akan live na manhajar TikTok da misalin karfe 9 na dare agogon Najeriya da Niger, 10 na dare agogon Libya, 11 na dare agogon Saudiya. Domin haka ku zo, ki zo, mu zo domin a goge reni, amma ku sani siyasa ba da gaba ba. Shi yasa ma an haɗa wannan gasar ne domin samun fahimtar juna da haɗa danƙon zumunci tsakanin magoya bayan jam'iyyun guda biyu. Yadda gasar za ta kasance shine za a tantance ta ne da yawan coins, wanda ya fi samun yawan coins shine ya shiga wannan gasa. Don haka kowa ya mallaki wadataccen coins ɗin da zai rabawa wanda yake goyon baya ko kuma jam'iyyar da ke goyon baya. Kuma ku sani ko da ba ku da coins ɗin da za ku rabawa wanda kuke so, kasancewar ku a gurin yana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa ko da ba za ka bada coins ba, za ka iya dinga danna like ko kuma ka dinga yin sharing ga wa'anda za su zo su halarci gasar. Sai kowa ya zo, muna gayyata kowa da kowa. Rage ji gabji, kada ku bari a baku labari, domin wannan gasa za ta kawo ta, domin manyan mutane za su halarci wannan gasa daga kowace nahiya ta Hausa. Da haka ku zo, ka zo, kada ku bari a baku labari. Wassalamu alaikum, saƙo daga naku Alhaji Swag. Dan girman Allah ku taimaka ku tura wannan saƙon domin ya isa ko ina, domin muna so wannan gasa ta yi armashin gaske. Wassalamu alaikum.